Sunana Aisha Ilyasu Sani. Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, kin amince da zancen sa ko baki amince ba? Gaskiya ban amince da zancen shi ba, saboda idan babu mace mai kyau a duniya ta yaya za a ce maza za su zaɓi macen da suke so, tunda kowanne akwai chance ɗin shi, akwai ra'ayin shi da zai ce na ga waccan tafi waccan kyau, ko kuma ce na ga waccan tafi waccan haske. To ai ka ga kin ga difference ɗin da aka samu kenan na bambancin ƴa macen har da zai ce ya ga wata mai kyau ya fi son waccan akan waccan. To kin ga dole sai an samu mace mai kyau akan wacce, sai dole kuma sai wata tafi wata kyau a ƴaƴa matan ma gaba ɗaya. To a ra'ayinki zan iya cewa kusan kin saba daga ra'ayin da Sahibul Hubbi ya faɗa kenan? Kamar yaya na saba akan ra'ayin da ka faɗa. Kamar shi yadda ya ce babu mace mai kyau a duniya, ke kuma kin ce akwai mace mai kyau a duniya. Gaskiya akwai mace mai kyau a duniya, ga fararen mata nan kuma ga mata nan kyawawa sosai. Ai mace mai kyau ma ba ma guda ɗaya ba, mata ma kyawawa kenan ma za a. Kuma a matsayin ki na mace kin yadda farar mace mai kyau ce? A farar mace mai kyau kuma kasu ma za su kan ce wai farar mace alkyabban mata ba, kai zancen haka yake. Ke kin yadda ke ma kin yi saran da kenan? Gaskiya kan sosai ma kuma, amma kuma akwai macen da zaki ganta wata fara kuma bakar tafi ta kyau sosai, haka ga mace black beauty sosai ma kuwa. Sunana Zaharuddin Umar dan kan jiba matashin soyayya. To matashin soyayya, Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, ka yadda ko baka yadda ba? Kai wannan gaskiya zance ne, saboda akwai mata kyawawa a duniya wanda suka amsa sunansu kyawawa, saboda akwai mata wanda Allah ya halitta ga su da hanci farare, akwai ma bakake kyawawa wanda Allah ya daidaita gaɓaɓinsu, sannan ya daidaita biransu, ga su da hips, ga su da hanci, sannan kuma ga irinsu dara-dara wanda kowanne ɗa namiji ya gansu to tabbas sai ya kyasa, sannan kuma sai ya ji wani abu a cikin zuciyarsa, ina ma a ce za su kasance ma'abota rayuwa har iya tsawon rayuwarsa. To kana so ka ce min kai a gunka akwai mace mai kyau a duniya kenan? Kai tabbas mata ma kyawawa kuwa, saboda ko a yau na haɗu da mata kyawawa inda zuciyata ta ɗarsu, ina kallon su kawai da zuciyata tana harbawa saboda tsabakin su, sannan kuma da kwarjinin su. So dan inda zan iya ba na je na tinkare su domin in samu in mallaki ɗaya daga cikin su, so amma saboda kwarjinin su ya sa gaba daya na samu discouragement, amma a hakan gradually wata rana insha Allah zai samu in dan wuce da tafi kowace kyau a duniya. Sunana Usama Muhammad Kabir, baban soyayya. To babar soyayya, Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, ka yadda da haka ko baka yadda? Gaskiya ban yarda da wannan magana ba. Saboda me yasa kenan? Saboda gaskiya mata Allah ya musu kyau, don kyawawa ne, faɗin duniya ma gaba ɗaya an san mata kyawawa ne. Amma misali yanzu saboda kyan mace kuma mutum ya san mace kyakkyawa ce, yakan iya barin Kano ya je Adamawa ya nemo mata da fulatana kyakkyawa, saboda karan kansa ya zo ya ajiye a gidansa don ya samu iri kyakkyawa, don yana son ganin 'ya'yansa kyawawa. Kuma duk wanda ya ce a duniya ba mace mai kyau gaskiya faɗa ko yake, don Allah ya yi mata kyawawa kala-kala, wata man ka gancinta kamar ita ta ɗauka ta sawa kanta. Sunana Sammani Sani. To Sammani, Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, shin ka yadda da haka ko baka yadda ba? Ito ba zan iya cewa komai ba, saboda kin san ko da yaushe mata kala-kala ake samu, ko ba haka bane ba. Dan wata ma in ka ganta ma sai ka ce anya ko akwai ta ma a duniya. Shin kana da ra'ayin cewar akwai mace mai kyau ko babu, menene ra'ayinka? Akwai mace mai kyau a duniya mana sosai, wadda ta fi kowace ma kyau. To ina so ka gaya min ra'ayinka akan mace mai kyau a duniya. Dan ko ni yanzu na tashi aure gaskiya mai kyau zan aura, amma kuma sai na tabbatar da tarbiyyarta. Wace irin mai kyau kenan, zaka iya irga min wace irin kyau kake so a jikin mace? Aikin san kuma ma inda ya ga mace yana so ta ina ake fara duba, wani yana duba ta fuska, wani kuma akwai ta inda yake duba so tiyari da kin gane da yayi. Amma ni dai gaskiya ko a yanzu wata ta zo wuciya na ga ina son ta, amma inda tana kusa ma sai na gaya mata ina son kimi da ni. Wannan yana nuni cewar fuska kake duba sannan ka ba wa mace ma. Daman tun can na riga daman na tsara ina son ta, kawai da gaya mata ne ban yi ba. To shin abunka ita mai kyau ce kenan? Ita na da kyau. Sunana Idris Abbas Gabasawa. To shi ne zaka iya faɗa akan game da zancen da Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, kai ka amince da hakan kenan? Ba amince ba, wannan ra'ayinsa ne. Saboda me yasa ka ce ra'ayinsa ne? Na'am, dalili ko shine hakika mata masu kyau.
tabbas mata masu kyau ne. Kamar wasu irin mata kenan? Na'am, ai mata in ka ce mace, mata sun kasu da yawa domin sun hada da abubuwa da yawa. Domin ita kanta mace kana ganin akwai kyawu na halitta, akwai kyawu na hali, akwai kuma kyawu na mu'amala. To shin wanne daga ciki? To, mun gode da zancen naka. Amma game da bangaren kace kyawu na mu'amala, kamar wace mu'amala ke can da wace irin sufa? Na'am, hakika za ga cewar wannan mace ce kyakkyawa, son kowa ɗin wanda ya rasu, amma daga za ta yi magana za ka ɗauka cewa namiji ne magana. Akwai kuma za ga cewa tabbas kai kana ganin macen kasan cewa akwai mace wadda yake cewar akwai kyawu na halitta, ba ka isa ka ce ka kushe ba cewar wannan ba mace bace ba. To zan kara maka tambaya akai, wace irin halitta kenan? Ka san an ce a rayuwa kowane namiji da kalar macen da yake so. Gaskiya ne, hakika haka ne. To kai wace irin mace kake so kai a rayuwarka? A dukkanin mace ce gaskiya, kowace mace ce. to a fa game da mutane da suke cewa shan koko daukar rai. To kai a bangaren ka watakila za ka ga kai waka ce taimaka, kuma a duk duniya in aka duba za a ce kai a bangaren ka ita ce mai kyau, wani kuma idan ya hanga zai ga ita ba mai kyau ba ce. To shin wannan ya tabbata da cewar kenan babu mace mai kyau a duniya, tunda abin da ka gani mai kyau a idon wani kuma ba mai kyau ba ne? Me za ka iya cewa akan haka? No, shi ne ya ga cewa mai kyau wace ba, amma kai ka kallaci ta matsayin mai kyau, da haka mai kyau ce a wajenka. Ni a ra'ayina mace mai kyau ce. Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, ka yadda da haka ko baka yadda ba? Ban yadda ba. Saboda me yasa, za ka iya bamu dalilanka? Akwai dalilai na. Dalili na kuwa ita mace a karan kankin kanta Allah yana yin ta ne mai kyau. Don haka dalilin shi ne ce zuyina linnasi hubba shahawat. Wannan da shi na dogara. Don haka kuma ni a karan kankin kaina nima akwai wacce nake so. Kuma kyanta ne ijani ya mun da ra'ayin da tarbiyyarta da shi da akwai mace mai kyau. To za ka iya lissafo min abubuwa da ka gani da ya sa ka ce ita mai kyau ce? Yes, shi kyau kowanne mutum akwai irin abubuwan da ya ɗauke shi cewar mai kyau ne. Abin da yi min kyau a wajen mace ba lalle ne shi ne wancan kyau ba. Amma ni a wajena abin da na gata na ce ina santa, tarbiyyarta, nutsuwarta, hankalinta kuma da kyan nata. Shi yasa na ce ya min kyau. To a bangaren Sahibul Hubbi da yake cewa babu mace mai kyau a duniya, ba ka tunanin shi ma duba da wannan ra'ayin na cewar kowa akwai irin abin da zai kalla ya gani ya ce shi ne masa kyau? Me za ka iya cewa akan haka? Wannan ra'ayinsa ya faɗa, ni ma kuma ra'ayina na faɗa har na kafa hujjata da ayar Qur'ani da yake cewa hubbu shahawati zuwa nasu hubbu shahawati. Wannan shi ne magana kan. To a duba da irin wannan hujja da ka kawo, ba ka tunanin shi ma a wani bangare yana da wata kyakkyawar hujja da zai iya kawowa? Za ta iya kasancewa yana da shi. Shi yasa na ce ma mace a karan kankin kanta mai kyau ce, amma ba lalle ne abin da yin kyau a wajen ta kai ma. Za ta iya kasancewa kai a ra'ayinka abin da yake ma kyau a wajen mace tana so ya ganta haka yan lukukuta yar dima-dima haka da sauran. Ni ko ya kasance ni ba haka nake santa ba, na fi son ta ganta silinda fara kyakkyawa da sauransu. To muna godiya da irin wannan gudunmawa da ka bamu. Ok, sana tabbacin cewar kai a bangaren ka akwai mace mai kyau a duniya, sabanin irin abin da Sahibul Hubbi ya faɗa kenan. Wannan haka yake, akwai mace mai kyau. Sahibul Hubbi ya ce duk duniya babu mace mai kyau. Kin amince da haka ko baki amince? Na ba amince ba gaskiya. To me dalilin ki na cewa baki amince ba? To ai ko ni idan na kalli kaina ma sai in gode ma Allah in ce ko ni kaina nan gurin ana iya kira na mace mai kyau. Haka ne. To amma ya kamata ki dan kara mana da wani abu. Kin ji an ce yabon kai jahilci ce. Haka ne, manzo Allah ma ya ce man qulta ana fa huwa laisa. Duk wanda ya ce shi ne to ba shi bane. To na'am, yanzu dai kika min bayanin da zan iya dauka, kuma ina so ki ƙara fassara min ce kamar yadda kace ke mace mai kyau ce, sai ki irga min abubuwa da dama da za su ƙara fahimtar da masu kallon mu akan cewa ke mace mai kyau ce. To kaddara dai ko ba ni ba, irin in aka dauka cewa ana nufin mace mai kyau kamar irin mace wadda ta hada da doguwa
fara ko da ba ta da gashi kin gane Hausa na irin mai dan manyan idanuwa ta barakallah zaki zage ni dai ina so ki bani dariya ga dan dogon hanci kuma na san kin dai gane abin da nake nufi da hanci dai kamar irin naki da dan karamin bakin nan dai naki irin haka yadda ya sha jan baki masha Allah a bangaren ki da kike cewa kai kika kalli kanki kin san kin cike gaskiya ne ko wani a gefe zan iya cewa ke mai kyau ce to amma a ra'ayina kina tunanin a shauran ra'ayin maza za su iya kalle ki su ce miki ke mai kyau ce me zaki iya cewa bangaren to kowa da ra'ayin shi amma dai irin in aka ce mace babu wai mace mai kyau gaskiya ban yarda ba saboda in na kalli kaina ma kadai zai iya cewa gaskiya akwai mata masu kyau ke ma dai kin yarda ke mai kyau ni kai da ni ban yarda cewa ni mai kyau da sai ta riga ta katse min hanzari na ta riga ta kawo magana da annabi yayi ce muna godiya da wannan gudunmawa da kika bamu kina tare da Dausayin Masoya TV mun gode da irin wannan gudunmawa da kuma kalubale da kika kawo